hakuri baba za a yi bayani gidan majalisi. Dama komai lokaci ne jama'a da yawa suna so mu dawo. To kuma aka yi nufi ga mun dawo kuma za a dora a Oktoba kuma za a dora. Kida bai ga wata ko? Ai ka san bayani. To saboda haka kai ne za ka yi wa jama'a bayani tunda kai ne babban ubanmu. Kuma ni ne babban ɗanka. Amma ɗan kirka ne ni gidan ka sai dai kai hakuri da rayuwa. To jama'a masoyanmu to dai ga gidan ku sai samu. Shi daga watan Oktoba. Shi daga watan 10 za mu dawo tun da dai gidana ne gidan Badamasi ni ne kuma Badamasi ga ɗana. Ku sha kallo lafiya kuma ku biyo mu za ku ga abin da ya wuce wancan da kuka sani saboda wannan akwai kwakiyariya akwai ɗumi akwai sanyi ba abin da ba a haɗa ba sai ma nan da shi daga watan Oktoba din shi daga watan 10 a arewa 24 takwas daidai yan ranar alhamis kuma ranar juma'a kuma za a sake ƙarfe 9 za a sake nan ma za a sake nanata mu ku biyo mu ku sha kallo Allah zargi baba